ka san wani abu a'a ni son ɗaya na kai faɗa ya tashi irin haka da ma'aikata da kyau mutumin na kaga aiki wannan kam ko aljannu ka to wasu hito shi a ɗumi insha Allah za a wannan cika kam aiki na yadda kai annan lahiya launa sara sukawa masallata masu zuda jini ni wallahi da kai burtai ba shi ya cincinci a doka ba kai cincinci a doka ka gani hawa na sani mutumin na lokacin nan da ka ci shinkafa yare nan baka biya ba na ga da kai mata mali takwas sun ma inda ma baka san ta ba na san sai ka mata sara takwas na mata yanke yanke ga jikin ta abu ta ne na kai amma dai wancan dai da hankali ko wawa na to ko wuta ta koro shi ai ya ce sa gaskiya ya ce sa amma kana ka ni man gudun maza duk abin da ni gani ni ba zan yi wurin ba malam baki gana kuru wani farawo da nan da gudu ba za zo nan ba hannu ba ruwan mu da sa wallahi abu mun zauna ni dan mu ga wanda ya zo ko zai wuce kai zaki yi min burau ba ne oga mu ba mu ga kowa ba